muka kuma yi mataki da suna Bello Turji. Mun shirya wannan lecture ne bayan irin yawace-yawacen da muka yi da zagaye-zagayen da muka yi cikin birnin Sokoto. Mun je garuruwa ɗaiɗaiɗai har garuruwa 20 waɗanda suka kama local government 14. Akwai local government kusan guda 8 ko ma 9 waɗanda ba mu zo ba saboda matsalar insecurity. Mun zo garin Acida, mutane sun tarbe mu kuma sun nuna mana ƙauna matuƙa. Mun zo garin Yabo, mutane sun nuna mana ƙauna, sun nuna mana soyayya matuƙa. Mun zo garin Wurno, su ma mun samu irin wannan tarbon. Sannan mun zo garin Wamakko, mutane suka yi kamar su haɗe mu. Muka zo garin Bodinga, can ma dai mutane suka yi kamar su haɗe mu. Muka je Lambar Tureta, abin ma sai da ya bani tsoro, har sai da na zubar da hawaye saboda irin ɗimbin masoyan da na gani a cikin Lambar Tureta. Sa'annan mun je Illela, mun sadu da masoya daban-daban, kuma sun nuna mana soyayya. Kuma abin mamaki, maimakon a ce mu je musu da wani goro, idan mun je ƙoƙarin suke su ɗauko wani goro su bamu, wanda ya saɓa ma yadda aka saba gani. Ko mukan faɗa musu mun je ne domin zumunci, mun je ne domin mu gaida al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don wata manufa ta siyasa ko ta wani abu ba. Mun zo ne da wannan manufar. Haka zalika mun je garin Dange, su ma sun nuna mana su da ƙauna. Mun je garin Shuni, ba su kasa ba, su ma sun nuna muna so da ƙauna. Mun je Shagari, abin sai wanda ya gani. Sun nuna mana dukkanin iyakacin so da ƙauna da ɗan adam ke iya nuna ma ɗan adam. Mun je garin Kajiji, su ma sun gwada muna iyakacin so da ƙauna. Har na ce a kai ni Al-Amin Sokoto TV Kajiji, aka ce ba nan yake ba ai. Mun je mun shiga, mun ga mutane, ko mutane sun gan mu. Mun ga limamai, limamai sun gan mu. Mun ga manyan mutane. Mun je garin Gwadabawa, har cikin fadar mai girma sarkin Gwadabawa. Mun haɗu da shi, mun yi bayanai, kamar sauran garuruwan da muka zo mun yi addu'o'i da fatan alkhairi. Sa'annan mun je garin Kware, su ma an yi haka. Garin Jaba ma har bisa doki muke ko? Sai na ji kamar in miƙe jihadin nan na ɗan Fodiyo, na ji jini ya ɗan motsa mini, kamar in miƙe yanzu in miƙe mu je a fara. Garin Jaba, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Mun je garin Sanyin nan, sun ban mamaki. Ban yi zaton in samu irin masoya kamar garin Sanyin nan ba. Sun nuna min dukkanin irin su da ƙauna, kuma sun nuna mini yadda suka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka je garin Tambuwal, muka samu dandazon jama'a masu ɗimbin yawa, suka nuna mana su da ƙauna. Muka je garin Gada, su ma suka yi muna haka, suka nuna muna ƙauna iya ƙauna. Mun je garin Dandin Mahi, abin sai wanda ya gani, manyansu da ƙananinsu. Ban taɓa zaton Dandin Mahi ta girma haka ba. Allah ya ƙara musu albarka. Sannan muka je Kalambai na shiri na 20.
garin Kalambai na suka nuna mana so da ƙauna, iya nuna so da ƙauna, iya girmamawa. Kuma dukkanin garuruwan nan da muka je guda 20 babu inda muka yi sanarwa muka ce za mu je. Mun faɗo musu dai kwatsam. Domin wata rana akwai wani gari da na taɓa zuwa, aka yi sanarwa, mutane suka cika daga ƙauyuka daban-daban, wasu har saman rufin gidaje. To na ga cewa idan aka ce za a yi sanarwa, ban san iya abin da zai faru ba, kuma ga mugun zafi. Sa'annan ga wannan rashin tsaro da muke ciki. Garuruwan da ba mu zo ba, waɗanda muke ma addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da alkhairi, dukkanin alkhairin Allah, dukkanin arzikin Allah, dukkanin yarda Allah, dukkanin taimakon Allah, dukkanin agajin Allah ya tabbata gare su. Muna roƙon Allah ya zubo musu arziki, ya zubo musu wadata, ya zubo musu yardar shi, ya zubo musu rahama tai kamar yadda yake zuba ruwa a lokacin malka. Ya tsare su daga sharrin dukkanin abin da suke matsoro. Wayannan miyagun bandit waɗanda aka yi shiri da su domin a gabaya gare mu musulmin arewacin Najeriya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mil 100,000 da su tsakaninsu da waɗannan garuruwan da zan lissafa. Raɓa da ita da duk ƙauyukan Raɓa, irin su Gandi, irin su Kuryar Gandi, irin su ‘Yar Tsakuwa, irin su Tsamiya, irin su Rara, irin su Mai Kujera da sauransu. Haka ma Isa, mun san gari Isa ko? Ga Sabon Birni, ga Gwaranyo, ku dubi irin arzikin da ke cikin Gwaranyo, ga dam, ga noma, ga komi, ku dubi yadda aka kasara Gwaranyo. Ga Benji, ga Silame, ga Tangaza, inda nan ne Lakurawa suke ko? Sa'annan ga Silame, ga Gudu, ga Kebe, duka waɗannan garuruwa ne waɗanda suna da wahalar zuwa. To shekaran jiya mun dawo, ina ganin daga wani gari ne muka dawo. Mun dawo daga Gada, ba mu wuce ko ina ba sai masallacin Malam Musa Lukuwa. Inda ne magana, dogon daji ne ko? Mun fito da dogon daji ba mu zarce ko ina ba sai masallacin Musa Lukuwa. Inda na anshi abin magana na yi bayanai na kamar minti 16. Na ce a bani kwangilar in kamo turji, sannan kuma na ce turji ƙarya ne. To mutane akwai masu fahimtar magana, akwai waɗanda ba su fahimtar magana. Akwai masu ilimi, akwai waɗanda ba su da ilimi. Magana ko yaushe ana son idan ka ji ta yi maka nauyi, to ka nemi masu ilimi su fassara maka. Na ce zan iya kama turji, kuma na ce babu turji gaba ɗaya. In ka tsaya ka dubi wannan maganar, ka san magana ce mai neman fassara. Ya za a yi in kamo abin da babu? Na ce babu shi gaba ɗaya, kuma na ce zan iya kamo shi in kawo shi in aje shi nan. To abin da nake nufi da wannan maganar tawa ga waɗanda ba su fahimta ba, su fahimta. Babu wani abu da ake kira turji. Wannan mutumin da ake nuna ana cewa Bello Turji ba shi ne ya buwaye sojojin Najeriya ba. Bai iya ƙera bindiga, bai iya ƙera machine gun, bai iya ƙera RPG, bai iya ƙera duk wasu makamai na yaƙi. Bai ma san yadda za a gyaran da yawansu ba in sun lalace. Ya za a ce iri ne yana da wani training, yana da wasu makamai
waɗanda zai iya fuskantar sojojin Najeriya da sojojin Nijar ya yaƙe su. Bisa billahi ka aje hankali ka yi lura. Tun shekara ta 2001, Allah kai ne shaiduna. Allah kai ne shaiduna. Allah kai ne shaiduna shekara ta 2001 na yi wannan maganar. Lokacin da jaridar Daily Trust ta buga wani labari cewa Turawa sun ce yanzu their searchlight is on Nigeria. Sun gano ta'addanci ma gaba ɗaya inda ya kamata su mai sama hankali na Northern Nigeria because of jihad 1804, saboda jihadin ɗan Fodiyo. Don haka ba wani abu bane turji face waɗannan ƙasashen na yamma su ne turji. Da wannan turjin ne da ake nunawa a ce shi kenan na yau a kama shi a kashe shi, a ce shi ne ƙarfi ne, makaman da ya ƙera ne, makaman da ya iya harbe-harbe da su ne, abin da ya ƙware ne, ƙwarewa ce ta yaƙi, da tuni an kashe shi. Yana da ƙwarewa da tafi sojojin Najeriya, yana da ƙwarewa da tafi sojojin Nijar, to don me ya buwaye su? Ina ne lab ɗi ne ko kuma workshop ɗi ne inda yake ƙera bindigogi? Ina ne yake ƙera machine guns? Ina ne yake ƙera RPGs? Ina ne yake ƙirƙira kayayyakin yaƙi daban-daban? Ina yake samun kuɗi? Ina yake samun abinci? Kuma mu san inda gona ta take ba, balle mu san inda har yake noma ya samu abinci da sauransu. Sannan ya fito ya sallar Idi, ya fito cikin mutane su gan shi. Sannan a ce ya buwaye gwamnatin Najeriya, ya buwaye gwamnatin Nijar. To wannan turjin ƙarya ce, akwai turazza. Turazza su ne waɗannan Yahudawan waɗanda suka rantsar da sai sun yaƙi musulunci a Northern Najeriya. Su ne ke yaƙin Northern Najeriya. Su ke ƙera makamai, su ke koyar da yadda ake amfani da makaman, kuma su ke ba shi tsaro ta hanyar human rights. Su ke yi mishi duk abin da suke mishi, su ke ba shi kuɗi, su ke ba shi tsaro, su ke mishi komi, ko ba shi kaɗai ba, yawa gare su, kuma suna nan cikin garuruwanmu zazzamne, suna nan cikin ma'aikatanmu ko ina. Su ne ke wannan aikin, ba wannan wanda aka ce ma Bello Turji mutum ɗaya shi ne ya buwaye Najeriya ba. Da shi ne ya buwaye Najeriya, da shi ne ya buwaye Najeriya, to da na ce, do Allah Najeriya ta bani kwangilar in kamo mata shi, in na kamo shi kuma ni ban san ko kwabo. To amma gaskiyar magana ba shi bane, kamar Boko Haram ne. Ba kashe Muhammadu Yusuf ba, ba kashe Shekau ba, Boko Haram ta ƙare. Sai ka ga wata irin ƙatanyen motar yaƙi, ta ina aka biyo da ita cikin ƙasashe, babu wanda ya gani da an ka biyo da ita har aka kawo ta cikin dajin Sambisa aka aje musu ita. Ta ina aka biyo da ita? Da kamfanin da an kai, sai ka gane ta made in Germany, sai ka gane ta made in US, sai ka gane ta made in Korea, sai ka gane ta made in kaza. Da can an ɗauko ta, duk duniya babu wanda ya ga sanda an ka ɗauko ta, an ka biyo da ita har aka kawo ta har inda suke, aka koya musu operation ɗinta. Sannan a ce da su na aka yaƙi. Waɗannan Fulanin ba da su aka yaƙi ba. Shekau ya zo Sokoto, na ga Shekau, na san wanda a Shekau, Shekau ya ganne ya san wanda an ni. Ya yi min na yi mai. Ya faɗi na faɗi, ya ɗauki kasusuwa na ya kunna, ya mai san min raddi, na mai san mishi raddi, raddin da nan mai san mishi sai da sama ga mutum 100 suka gane bai da gaskiya, suka bar aƙida shi suka komo aƙidar sunna, aƙida ta gaskiya. To amma wannan Bello Turjin da ake magana ƙarya ce, turaza ne, suna nan cikinmu.
wasu kuma na can ƙasashen waje biyan su aka yi domin a yaƙi musulunci a nuzan Najeriya. Ko me yasa aka ɗauke shi? Saboda yana Bafulatani. Tunda yana Bafulatani ƙabilar Shehu Usman bin Fodi, don haka aka ɗauke shi. Don me? Domin a nuna musulunci shine ta'addanci, shine matsalar nuzan Najeriya, shine illar nuzan Najeriya, shine bala'i nuzan Najeriya, shine musiba nuzan Najeriya, ba wani abu ba. Ko wa'annan Fulani na cikin dajin ma da aka ɗauka, wasu su kila ko inda za su duba ba su yi alƙibla su yi sallah ba sani ba. Amma dai su ne Fulani, su ne yanzu representative na ɗan Fodiyo. Yanzu abinda a ana faɗa wa duniya kenan, representatives ne na ɗan Fodiyo, su ne annan suna ta yaƙi sai sun ci musulmi, sai sun ci ƙasa Hausa, sun maishe ta bisa ga abinda Shehu Usmanu ya ɗora ta akai. Su wane ne Hausawa? Su ne Gwarawa, da mutanen nan waɗanda in ya dube ka kai namiji ce maka ke, wanda bai san abin da a Hausa ba, wanda bai san komai ba cikin Hausa. Su ne Hausawa, suke da land. Don haka ƙasar Turawa za ta yi musu tsaye, suke da Sokoto, suke da Kebbi, suke da Zamfara, suke da Katsina, suke da Kano, suke da ko'ina. Musulmi ba su musulmi Fulani ne. Da kaji an ce Fulani musulmi ake nufi. Har a cikin wancan karatun nike cewa ai abin mahauka ce. Babu ko Bahaushe ko ɗaya yanzu a Najeriya. Duk inda ka ga Bahaushe yana da jinin Fulani, Hausa Fulani ne. A je a yi DNA test, deoxyribonucleic acid test. A je a yi DNA test, ba jahilai muke ba. Idan aka yi DNA test za a same shi yana ƙunshe da jinin Fulani. Tun lokacin da addini ya haɗa mu gabanin zuwan Shehu Usmanu, domin ɗauka suka wai Shehu Usmanu ya zo da addini. Ko da Shehu ya zo ya tarar da addini ƙasa Hausa, addini ya fi shekara 500 ƙasa Hausa. Ko da Shehu ya zo ya tarar da addini. To akwai intermarriage, a relationship between Hausa and Fulani. Wannan intermarriages in su ne suke tare da mu, sun ka surke mu, sun ka game mu, sun ka maishe mu ɗaya, sun ka maishe mu Hausa Fulani. Don haka ko da cewa akai ka kira sunanka, menene ƙabilarka, maimakin ka ce Hausa, ko maimakin ka ce Fulani, ko jan census ka ce Hausa Fulani. Hausa Fulani. In ba haka kai ba, wala baka taimaka ma addininka ba. So suka yi a bambanta a ce Hausa su ne kafirai, Fulani kuma su ne musulmi. So ka ce kai Hausa Fulani ne. Mix ne na Hausa da Fulani. Mix ne na jeans na Hausa da Fulani. Ba wai zunzurutu Hausa ba ne. Wayancan Fulanin da suka rage da ba su zama Hausa Fulani ba cikin daji, ba wasu mutane ne masu yawa ba. Su ne aka ɗebo cikinsu, aka shiga cikin West Africa aka je aka ɗebo su. A ɗebo su nan, a shiga Mali, a shiga ina a ɗebo su, su ne aka kawo. Wasu a kira su bandits, wasu a kira su Lakurawa, wasu a kira su menene, su ne ake so a yi amfani da su a yaƙi musulunci. Don haka in kana da ƙiƙi ba ka fahimci abin da nake nufi ba, to ka fahimci abin da nake nufi. An fahimta? Babu turji. Wannan da ake nuna muku, ana nuna muku ga Bello Turji, wallahi bai isa ya rinjaye gwamnatin Najeriya ba. Bai isa ya rinjaye sojojin Nijar ba. Bai isa ya rinjaye al'ummomin da suke kewaye da garuruwan da yake zaune ba. Bai isa ba. Akwai waɗanda a turazan su ne suke ba shi kariya, su ne suke ba shi duk abin da ake ba shi. In ka ba shi biro ka ce rubuta suna ne, ƙila wala da ke zai rubuta suna ne. Balle a yi maganar ya ƙera wata bindiga, balle ya ƙera wata machine gun,
balle kera wasu abubuwa. Ƙarya ce ake yi. Don shi na ce muku babu Bello Turji, wannan an maishe ku mahaukata ne. Abinda ake kira turji ƙasashen Faransa, ƙasashen Amerika da ƙasashen yamma su ne turji. Wannan ita ce hanyar da sun ka hudo su yaƙi musulunci. A gabas sun hudo da Boko Haram, a yamma kuma sun hudo da Fulani. Don me a gabas sun ka hudo da Boko Haram? Saboda a gabas ba ɗan Fodiyo ya yi jihadi can ya tsayar da musulunci ba. Borno ko da ɗan Fodiyo ya zo ya iske akwai daula ta musulunci Borno. Nan kuma a yamma don me an ka kawo Fulani? Saboda ɗan Fodiyo shi ya yi jihadi ya tsaye da shari'ar musulunci a nan yamma. Ɗan Fodiyo yana Fulani. Sannan Fulani ɗaya suka taimaka mai. Akwai da za a yi Fulani su taru su ci 'yan gari. Dole 'yan gari tare da su aka yi. Sarakuna ne waɗanda sun yi kurakurai, ɗan Fodiyo zai musu gyara suka kiya suka yaƙe shi tare da taimakon Allah, Allah ya bashi nasara. Ba wai wani abu bane. Da haka 'yan uwa musulmi, wannan shine fassarar magana ta wadda na yi. Ko ni ina a bisa kanta tun 2001 na yi ta. Wuraren 2014 na yi ta. Wuraren 2016 na yi ta. Wuraren 2018 na yi ta. Ba wai yau na fara wannan maganar ba. Akwai ta, na yi ta yin ta. Duka waɗannan da kuke gana na turuwa hotuna ne kurum. Waɗanda suke yaƙar ku suna can daban. Da haka kamar faɗa mini wani Bello Turji, wani menene, don Allah ya mai turanci ka jiya. In ya san abin da kake faɗi. Babu abin da ya iya, babu abin da ya sani. Ɗaura musu dina aka yi. Ina roƙon Ubangiji Allah, wa'yannan garuruwan namu, Allah ka kawo muna zaman lafiya. Ya Allah ka kawo muna ɗauki. Ya Allah ka riƙa muna. Ya Allah ka riƙa muna. Ya Allah ka nisantar da mu daga bandit, Boko Haram, da dukkanin wani mai cutarwa mil 100,000 tsakaninmu da shi. Ya Allah ka maida wannan makircin ya koma bisa kan waɗanda suka shiryo shi. Ya Allah ka maida shi ya koma bisa ga kan waɗanda suka shiryo shi. Allah ka ba mu zaman lafiya garinmu. Allah ka ba mu zaman lafiya garinmu. Allah ka gwada muna mai zuwa Isa yana jin kamar mai zuwa sabuwar kasuwa. Idan bai jin tsoro, haka mai zuwa Gwaranyo, haka mai zuwa Raba, haka mai zuwa Tangaza, haka mai zuwa Gudu, haka mai zuwa Kebbi da sauran wurare waɗanda suke da haɗarin zuwa. Allah maɗaukakin sarki ka gwada muna dukkanin wannan tashin hankali ya wuce mun samu aminci cikakke. Allah ka samu aminci cikakke. Allah ka tona musu asiri. Allah ka tona musu asiri. Allah ka tona musu asiri. Allah ka wulaƙanta su. Allah ka wulaƙanta su. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka taimake mu. Ka azurta mu. Allah duk abin da ya buwaye mu, ya Allah mun kai kuka gare ka. Allah kai muna tsaye a kai ne. Allah kai muna tsaye a kai ne. Allah kai muna tsaye a kai ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.